Kijigar son ka tona mu asiri, ka haɗa ni da constabulary akan iPhone na je gidan yari. Sanadinka na sha duka, dan aradu har ne kuka, ga horo da miyan. Malama barka. Lafiya kike tsaye a cikin wannan uwar rana? Wallahi abin hawa nake nema. Abin hawa? Ga mota mana in ba da mu je in karasa da ke. A ina jiran abin hawa ne. Haba ke ko. Ga mota. Ga mai. Ga AC. Da gidan mai nake ma yanzu na yo full tank ma dala na basu na ce su sa mun mai suka ce ba canji na ce su rike na dawo kara dala mu je in soke ki mana. Haba ke ko da Allah ki daure me amfanin motar samari ma mu in mata libba mu je mana. Minti nawa ne wannan rana babba yarinya da ke ki je ki shiga mota mana. Gidan yari sanadinka na sha duka, dan aradu har ne kuka, ga horo da miyan kuka, botin yaro na sha maka. Kika kwantar da hankalinka, wanki kai ma shi na maka, omoni ma dan karya ne. Ya ne ji motar na mutu. Wallahi ba komai. Wai na dan kashe dai ina so in dan kira wani abokina a waya ne. Dan jira ni kaɗan. Na dan kashe ne wallahi zan Kika dan waya. kwantar da hankalinka, wanki kai ma shi na maka, omoni ma dan karya ne, asali na dan mai gadin gidan ne. Wallahi lazi karya ta kare. Hello? Ina maganar lahiya. Ka gane? Na ga wata yarinya in mata lip saman hanya. Na mata ƙarya cewa na ma mota fultan. Billahi lazima mota ga ya kare kuma yarinyar gana ciki. Wai shi ina ya tafi ne ya ban mutum cikin zafi ha ba dai. Ya kaka tambaya ta ina maita kai da ni kira ina maita kana ce min haka nan. To wallahi yarinyar nan na cikin mota ga kuma mai ya kare. 500 ce wani aro ga inna. 500 ko lita suna sha yanzu. Kamayya. Yanzu kana nuyin maita biyu garan ko dai in gaya mata gaskiyar mai ya kare ko kuma in bata cikin motar ga in ta gaji ta hetta. Kai dai ba abokin shawara kake ba. Wallahi da waya da kai kara na jira comment section har da sun ka bani amsa. Wayo. Comment section. Jama'a miyan mahita. Yo cikina, hello where are you kina? Nigga ina gareji na. Kai ka san DJ Gaxon yaran dan ƙarya ne. Wannan EO din ba ashe ba tashi bane.